ba masu gumba cinye su shehu tattauna su gausi kuru kusa su baye wani mutum Allah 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 la ilaha Allah la ilaha illallah ayya maza ha masu shehu je mana abokan aiki ha masu shehu ha masu gumba la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah akamas shehu daure su shehu Allah Allah gita su shehu ay la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha bai yazbumba Allah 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 la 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 Hamas gausi ana wuce je zuwa kada mu gajiya kada mu lafafa ai afuwa da batu na zo muhimman in ma ta ce wuki dubu mai yaban nan malam tijani ka ce shigo ka zo man a ti kusan ka ku janyo ku kai ni nazo arifi zulma sai ya jura aikin ya dauke lafi na cikin kashi da shekin harajimi abdurazaki baba lami ya baban shekan da nazo Allah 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 cinye su dumbar shehu dumbar arifi mai yi wa dan uwan shi illa da masu zagi bayan ido su kulla da masu cewa mu mun dade a faila Ali Jamalu da dalal gare ku nazo mai da wanda ke tare da kai suna jikinka su samu santsi ko zamiya su tafka wanda kana tare da su a ji sun barka su je sun zo gun ka sun ci kanzo akwai mutum da yawa ayya kai je zuwa himmar shehu wani mutum akwai watu kan makiya na shewa ayya ba wani shege ko shegiya ku juya da wanda ke son ma dai ya daura niya mu je zuwa ga wannan shasu ya zo da rabbana ni zan fara wanga saura yabo ibada ne kai gare ku afga kadai na samu a gaban mu babu illa to sai ji tausan mai yin yabon ka ya zo ku je mana Allah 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 hawa su shehu gaban dubin kariya gida da daji ana idan na faɗi sa ƙara caji wurin masoya na ƙwarai su dinga gumji yan kunci ku zo ga munan ku da zo kai mu je zuwa ƙaryar rigo a daji mu tafi kurum ka ji bar ama bai da geji kowa ya bar mu nasu aliwa ummi daga sun bushe mun zo himmar shi kama su mu samu kan mutukan alamun ruwayi duk wanda ma bai jin yanayin aruhi har ya biyo mu kware kasan sayi dan kasan mu kauyen mu babu kanzo kai tuntuni ni raina ban sake gagauzi masu taro kan mu dan aba su sisi in samu gurin zama in yasi in ka mu samu ganka banzo da himmar shehu wani mutum duka sarki gaban ka bawa kai tashi ka fadi shi ka bawa to sai mai salam tilawa yaro har babbaran da ya zo ya kuwo a halin talauci makiyan bar'ama mai butulci kai da ganin mata ka dinga naci wata dan a gidanka an ci kanzo kama su shehu ka kama su ya ku ahali na gundu murki tilas kusan asada tana ga taki dare ka kai mai sufa irin ta doki kuje na sharukuna mun gida manzo kabar mu malam mu da ce wuja zaranka idan ko ka ji ka da za mu ja mu tsinka da masu cewa mun zama yan hakika ashe gida sun tsine wayan da ka zo kai mu je zuwa malam muna da kima dole masu kima wallahi ni kan shehu balla dama mu dunkule hannu za mu ga alama mu bar musu to ga gaskiya mu furzo wadansu har ma kungilar
an ka ba su a ce da su in kun gansu to ku karsu a ba duhu muke dauman kana ganin su dukan yi garya maula ba su kan zo kama su shehu kama su amma ga mararrabo shi ya kan bulayin farar basira ku fada da bai da tinkin kaje su ba ka su ce zagi shehu tattin kana da sun gano ka ga mahaukaci zo kano da gadon baba ma cikinta za a bayar harma maza bata tuwo yana target ne a rai bukata kamar suturta ya mantar inda ya zo a masu shehu cinye su a masu shehu da mai kuɗi da tallaka a shehu guda suke amma daban kaji a shehu a yanda kake a ƙauyen kuto a shehu hakan kake zuta kan cire wa kan zo kaɗai a zancen ka zo a zo wurinka sabida ka je birni ga ɗan uwanka wure ga wanda yake tambi da rabinka ya fi ka so mu kula da wanda ya zo kama su baye cinye su turmusa su shehu azal cikin birni dole ne ai daya akwai waɗanda suke wa ashe wilaya wajen su shehu a badinin su karya alfahari sun kai waya shehu sun zo kamanta ma ya aka tace aka samu amanta cewar shehu ne imamu amanta ma al'amarin shi ke gabanmu a dinga cewa shin yaushe wane ya zo ba daidai bane ba wani mutum ha masu shehu Allah mu san da cewa ita gaskiya guda ce sai mun faɗi masu muna ku kauce su zagaya ƙauye na su dinga zance su ce a barwa na a bailu haka ya so zaton su wainan sun barka za barka suna zuwa gun wasu har su dinga suka mahaukaci damar shi ɗaya duka ashe da ƙauye a cikin gari da tozo a masu shi banda ma da ya hauka na mai yaban nan da bai da tayin na zama da wanan mai za ya samu ya ɗauki sirrikan nan da ke gare shi ya baiwa mutum da ya zo lalle kwatila su ne mu gyara kanmu a lamarin shehu kurun mu daina san mu gane cewa dai shehu ne imamu da girmama ta jalli duk da yanda ya zo a masu shehu wani mutum cinye su tattauna su shehu batuna an ce ma je a wanga tsarin kau da kanmu cikin shehu kwai dalilan girmama masu shi aikin da ganin ko wanda ya fi ka sani zo malam bar ganin gabanka tuno baya yanda mun ka ganka kai dan iska wasu suke ganin ka sun jira da mahallin zaman ka gwarzo wane mutum ka masu shehu ka masu gausu cinye su tattauna su baka komai barama ne baka ashe shari'a da kuɗi ake hakika bar ganin ka zo buci Kano zatanka baraka ta yanda kanan ta faru ta zo kanan zuwan hadari kar ya ja ka wanka dogon gwani ne da zuma abinka amma da dan guntun kashi kula da ka maman mu galadanci baban mu sai zo a ji karatun wanda ya fito daga nan a ƙaulin kaji shi ya so ko ya ki shehu tafdin wallahi tallahi zuwo yake garin nan da shi gaba ɗaya muka rayu babu cazo ina abin alfahari da zan a Kano bayan Kano aka aje daga Usmanu kai mai zakin mimiya ka ci ni sun da wuri an gaishe ka kama shi shehu ɗaure shi tashowa da wasan alfahari a waka bayan hannun mantita nake da warka kowa ya maulidi na sane ya saka sai akwai zan manta da yanda ya zo da shehuye shi ma yayya an ka ɗauka babanmu ya ce mana haka yake duka ashe da ka ja mai ka ci kwal ubanka dan wasu ma na komai ya zarta kwazo kama su ne ya fara sai duniya ta ɗauka wallahi kowa ya san hakan hakika da ya yabo shi ke ban na ɗauki na haka ci arziki zuwo karka jira mu dole sai mun zo
حسب المهيمن وحسب الباقي حسب القديم الله وحسب الباقي سبحانه يعفظ ما يودعو وليس للعبد سواه مودعو من انتصرت انني مغلوب واللف والكفيل مسوب نسير يا نسير يا نسير وقرادو انك القدير أريانا إنك المريد ولا يكون غير ما تريد أرلو بيدا كيف تقهر المريد وكيف تنزل اللوم دائرين لتنتقم من العدوين وخذوا إنه يعادلنا لا تبقي من آثاره العيادة فقد بقى وأدمن الإنادة أبونا قال الممدرا عليه مدرس إنهم ما لديه تولني سؤالي وزدلي كيرا وتقصر المدى الأسور ميرا بما الجليل وملجأ الوساندا إن بني أمر عند أوتو سمدا أسارا نسر قريبا يكفي ولا ليدا والعبد هذا مكفي متيني يا متيني يا متينو بك تجرت حيث ما أكونو أجزو بيدن داري عند إيفا لبقوا أشياء ولو كفيفا لا إلا ولا مال ولا دا ولا حول ولا قوة للعبد ولا وكيلي يا وكيلي يا وكيلو وكيلي يا وكيلي يا برامو وكيلي يا وكيلي كما سوشيو أنت الذي تسمع ما أقوله كل الذي طلبت منك أجل وإنما كرت لم تؤجل يا ربي بالمهيل تمو أسرا هم الذي قربوا ونسرا لو صلي على المختار وعلي وصحبه الأبرار كدم جامس حماس